da suke mummunan experience ne to kuma Allah ya bato mu kullum abin da suke ce mana ai tun da yanzu aka ce ma hukuma ta shiga malam ba za ku bar da za ku koma gida ba ko an kawo kudin nan sai mun kashe ku kullum ba abin da muke ji a kunnuwan mu sai kalmar za a kashe ku kuma a zuwa gaban mu a dinga harba bindigan nan ana harba ta muna ji to gaskiyar magana wannan kwanaki ne wanda suke masu wahala sosai amma mun gode wa Allah sai dai a ciki akwai karatu sosai karatu mai amfani sosai musulunci mun sani duk ita jarabawa yawanci Allah bai yi ta ga wanda bai da imani mun gode wa Allah alama ce ta kila in mun yi sa'a Allah na son mu domin maza a sassalma ce da habba Allah qauman yubtala idan Allah ya so mutane yakan jarraba su jarrabawa nan tana yiwa don a ɗaga darajar ka ne ko kuma dan a yafi maka wani zunubi babba ko kuma dai wani dalili cikin dalilai amma dai karshen ta bai zama shari in kai haƙuri saboda haka ina gode wa Allah akan haka ina gode wa Nigerian Army especially the Chief of Army Staff dama kamar ubana ne wannan mutumin so ina masa godiya ina kuma gode wa malaman mu ga sanan da suka yi kaiwa suna komowa wallahi suka yi ta faduwa suna tashi musamman kan su ga cewa an tara kudin nan da aka nema daga ƙarshe kuma kun gani Allah ya fito da mu ba tare da komai ba haka yaran nan za su tazo su dinga rusa kuka wani lokaci su kukan ina ba su haƙuri wani lokaci kuma ni ne zan yi kukan suna lallashi za a zo da daddare a kwanta a kofar ɗakin da ba za ka shiga sai ka sunkuya idan sai ka durkusa da gwiwa za ka shiga ɗakin sannan a zo a kwantar da bindigogi a yi sai tuku cikin ɗakin kuma haka za su ta waƙe-waƙen su suna shan wuyi suna buso mana hayaki cikin ɗaki ba ma iya bacci da daddare gaskiya da rana ga barazana wani lokaci ma sai su mamu da yin masu hana mu abinci su hana mu ruwa duk wayannan abubuwa ne da muka gan su so ubangiji Allah ya sa dai ko da dai wani laifi kila muka yi muna fata Allah ya yafi mana kuma Allah ya kiyaye sauran mu ɗan uwan musulmi ina gode dukkan ƴan uwa da suka yi ta bada kokari wajen addu'a kuma mun gode Allah ya saka wa kowa da alkhairi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh